nan da sati guda wani ya turo min wani tababbe wai ya haƙiƙice shi nan wai sukan alqur'ani yake shi sai ya tabbatar da cewa alqur'ani babu wata gwaninta a ciki bai kuma gagari a zo da irinsa ba to irin wannan shashashan ma bai ma kamata mutun ya waiwaye shi ba bari har a ci za a da ba shashasha bane Allah ya fata mana da wanda za a yi waiwaya ne a bashi ansa abu guda kurin zai mana to ba mu san duk wani surutu da zai zo da shi kawo naka qur'ani kikenan an gama magana zo da naka a za a iya bai gagara ba to zo da shi kawo magana an magana an gama amma ka tashi kai ta wani surun bahana wata surun bahana kai jawo na so shi ma baka iya ba laracin baka san shi ba ba abinda ka fahimta matsayin dan primary ma baka zama kai ne zaka zo kana magana akan alqur'ani to dan haka alqur'ani salo ne wanda Allah ya gwada zarangwana a cikin sa ba zai a samu irin wannan ba Allah ya ce yatlu alaihimu ayatika manzan da zai dinga karanto musu ayoyinka a ce nami ayoyin alqur'ani sannan kuma ya sake cewa wayu allimuhum alkitaba kuma ya sanar da su alqur'ani to me bambancin yatlu alaihim ayatika da kuma yuallimuhum alkitaba idan kowanne ka ce alqur'ani me kenan ya zama tahsilul hasili wanda a hankali a zancen masu hankali ba a samun irin wannan bare zancen rabbul izzati wal hikmata yake kuma koyar da su azanci sunna kenan ta sayyidina rasulullahi to da haka abinda nasar alqur'ani yake faɗa shi sayyidina rasulullahi a me ma koyawa al'umma ne alkitaba rubutu da haka ibnu abbasin tarjuma alqur'ani da haka ya fassara ta wannan aya yatlu alaihim ayatika alqur'ani yuallimuhum alkitaba yace ya koya musu rubutu to wanda bai iya ba ya zai koyar da wani sa ko ka ce a ai sawa yayi wasu yake sawa eh mun ji ya sawa su amma ya sa a koya wasu shi yana nan yana zaune bai iya ba kuma bai koya ba in alkhairi ne a iya rubutun ya sa a koyar da wasu a halin da shi bai iya ba kuma bai kokarin ya koya ba shi wannan abu ba zai hankaltu ba wannan abu kara kinan a Ali Imran za mu ji kuma Allah tabaraka ta'ala yana faɗa ya amsa wannan addu'a ta sayyidina Ibrahim laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin da rantsuwa Allah yana cewa yayi baiwa a bisa mu'minai idh ba'atha fihim rasulan yayin da aiko manzo cikin su min anfusihim daga jinsin su bil adama ba daga jinsin mala'iku ba ba daga wani jinsi na daban ba a jinsin dan adam yatlu alaihim ayatihi wanda yake karanto musu ayoyin Allah me kenan yake karanto musu alqur'ani wa yuzakkihim yake tsarkake su zahiran wa batina sufanci kenan wasu jahilai wai su ba za su yarda akwai sufanci alqur'ani ba sai sun ji an ce qadiriyya sai ka ji ayar da aka ambaci qadiriyya ko ka jawo ayat da aka ambaci tijjaniya ko ka jawo ayat da aka ambaci shazaliya ko arusiya ko na kashbandiya ko nasiriya wai sai a sanan ne suka je an ambaci dariqa to ko zaka jawo ayat da ta fadi tafsiri ko ayat da ta fadi nahau ko ayat da ta fadi usulul fiqh ko ayat da ta fadi musalahu hadisi duk ilimin musulunci ba wanda kake neman sai ka ji sunan sa balo-balo a cikin alqur'ani sai sufanci to wani ilimi ne na musulunci alqur'ani an bace shi balo-balo bare ka nemi sai ka ji sunan sufanci ko sai ka ji sunan qadiriyya ko sai ka ji sunan shazaliya ko sai ka ji sunan sammaniya sannan zaka yadda sufanci alqur'ani yazo inda duk ka ji zakihim ba shi da wata fassara illa sufanci wa yuzakkihim saboda shi ubangiji ba zahiri kurin na bayi yake nema su bauta masa a zahiri ba a
da zahirin su da batinin su yake neman su bauta masa. Duk ibadar da zaka yi Allah ya zama kurin nasibinka a cikin ibadar zahiri ne. Yanzu in sallah ce ka tsaya kurin tsayawa zaka yi ikam. Ka karanto abin da zaka karanto ba tare da zuciyarka tana hangen tana karantar abin da kake karanta akan harshen naka ba. Ka surmanya ka tafi kai ruku'i ka dago ka surmanya ka tafi kai sujjada ka zauna har ka zo kai tahiyya ka ce assalamu alaikum. To muddin wannan ayyukan kai a wajen Allah ba kai sallah ba, sai kai sallar wanda a wajen faqihai kai sallah in kai haka. Amma a wajen Allah sallar faqihai ita kadai ba sallah bace, sai sallar da ta hada tsakanin fiqhu da tasawuf, sallar da kana yin ta ne da zahirinka da batininka, wannan ita ce sallah. Shi yasa a kullun Ubangiji ba sallar kai tsaye yake cewa ayi ba, wato iqama. Allah baya cewa sallu in ya tashi umannin da mi sallah, aqimus salata yake ta aqimus salata, saboda ya nuna cewa sallah tana da wasu tanade-tanade, tana da wasu tsarauce-tsarauce wanda ba sulungudin din zahirin sigogin sallah yake ne ba, sai sallar da ta cika waɗannan sharuɗa, ta cika waɗannan ladubba, ita ce sallar da yake nema da gare mu. Don haka a kullun zaka ji cewa ke aqimus salata aqimus salata aqimus salata. To laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laka yatlu 'alayhim ayatihi shine al-qur'ani, yana karanto wa al'umarsa al-qur'ani. Yu'allimuhum al-kitaba, kuma kamar da Ibn Abbas ya faɗa wanda shi ya canka a cikin dukkanin fassarorin da masu fassara suka yi wannan aya, fassara sayyidina Ibn Abbas ita ce ingantacciya, ita ce za ta dace da siyaki na Al-Qur'ani, ita za ta dace da fasaha da balaga da balaga da bayani na Al-Qur'ani. Wa yu'allimuhum al-kitaba, yana koyar da su al-khatta, rubutu. To wannan gashi nan har wayo a cikin suratul Juma'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Suratul Juma'a. Shine sarkin da ya aiko manzo a cikin al'umar da bata iya karatu ba bata iya rubutu ba, dayan fassarori kenan. In kaga dama kuma ka dawo ta fassara, shine sarkin da ya aiko manzo a cikin al'umar da asalinta take zaune a cikin ƙuryar birnin Makka, wato al'umar Ummul Qura, birnin Makka kenan. Ummul Qura, wato ya aiko manzo a cikin al'umar da take zaune a Ummul Qura. To in zaka yi nisba zuwa Ummul Qura a Larabci, ummiyu zaka ce. Mazaunin Ummul Qura in za a yi nisba a kirashi, to za a ce masa ummiyu ne. In kuma za ka yi jam'in ummiyu, sai ka ce ummiyuna. To don haka zai iya ɗaukan wannan wallazi ba asa fil ummiyina, wato asakini na fi Ummul Qura, mazauna uwar birane, uwar garuruwa. Wani gari ne wannan? Birnin Makka. To shine sarkin da ya aiko manzo a cikin mutanen Makka. In kaga dama ka fassara a haka, an fassara da haka. In kuma kaga dama ka ce ba asa filummiina, ya aiko a cikin al'umar da a gabaninsa bata iya karatu da rubutu ba. Su waye wannan al'umma? Larabawa. Minhum, daga cikinsu, daga jumlarsu su waɗannan ummiyuna. Wato don haka anan shi ana kiransa da annabiyul ummiyu, ba dan cewa ummiyancin sifa ce keɓantacciya da shi ba. In ka ɗauke shi da ɗayan waɗannan fuskoki, idan ka ɗauka ana nufin ummiyu da ma'anar rashin iya karatu da rubutu, to an kira shi ummiyu ne ba dan shi a kan kansa bai iya karatu da rubutu ba, an kira shi ummiyu saboda an fito da shi daga cikin al'ummar da take ummiya. Don haka saboda Allah ya kira shi ya ce
ba'atha fil ummiyina rasulan minhum wato min al ummiyina wa in kana huwa fi nafsihi laysa ummiya lakinnahu min al ummiyina to dan haka inganta shi ma a nisba a danganta shi zuwa ga wannan al'umma da Allah ya fito da shi daga cikin su a kira shi da ummiyi saboda me saboda al'ummar da ya fito a cikin ta ummiya ce saboda an fito da shi daga cikin ummiyuna to dan haka nisbar sa zata tashi ummiyu komai gwaninta sa ta rubutu kuwa komai gwaninta sa ta iya karatu alarace za a iya kiransa da haka tunda al'ummar da ya bayyana a cikin su ummiya ce wato in an kira shi da annabiyul ummiyu wato ana nufin ba annabin da bai iya karatu ko bai iya rubutu ba a annabin da Allah ya fito da shi daga cikin waɗanda ba su iya karatu ba su iya rubutu ba annabin da Allah ya aiko a cikin al'ummar da bata iya karatu ba bata iya rubutu ba amin dan haka mallam yake cewa annabi mai takama da wahayi annabi mai takama da wahayi amma ba abu ne kyakkyawa ba a sakarwa manzon Allah cewa bai iya karatu ba bai iya rubutu ba wal iyazu billah wal iyazu billah ai shi yafi kowa iya karatu yafi kowa iya rubutu tunda shi yafi kowa ilimi wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka azima to waye yace muku daga jumlar abinda Allah yake cewa 'allamaka ma lam takun ta'lam babu karatu babu rubutu ai shine abin farko ma da aka koya masa karatun da rubutun da ba koya masa karatu ba ya zai karanto alqur'ani ai ya iya karanto alqur'ani saboda an koyar da shi alqur'ani saboda an karantar da shi alqur'ani ya kuma iya rubutu dan haka har ya koyar da al'ummarsa rubutu yu'allimuhumul kitab babban abin da masu kuskuran cewa ma'aikin Allah bai iya karatu ba bai iya rubutu ba Allah kiyashe shi Allah tsare shi daga wannan bakar sifa abinda suka kuskure a ciki suke wannan kasassaba suke wannan katubara aya ce ta alqur'ani umma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahuttuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun suratul ankabuti wannan aya ita suke kuskure fahimtar ta sai su yaba mu aikin Allah wannan kazamar sifa in sun ji Allah ya kira shi alladhina yattabi'una an-nabiy al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati sai su dauka sai ce a ai bai iya karatu ba bai iya rubutu ba saboda ga abinda aya take cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun to abinda suka manta ko suka makanci gabarin ganin sa aya abu bi ta kore ga ma'aikin Allah ta kore karanto dukkan wani abin karantowa kamar da ta kore rubutu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama abu na farko kenan abu na biyu shi ma da suka makance gabarin sa wannan korewa da Allah ya yi a haƙin ma'aikin Allah aka kore tilawa ita ce abu na farko wacce ayar ta kore ga a haƙin ma'aikin Allah ma kunta tatlu kafin ma ambaci haddi tilawa aka kore a haƙin manzon Allah ma kunta tatlu sannan kuma aka ce wala tahuttuhu to sun makance sai suka dauka kurin rubutu aka kore ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ga arha abin suka ga abin zai yi to aya ko inda an bi ta irin wannan wato kasassaba da suka baro to da alqur'ani ya gama ruguza kansa da kansa gashi nan ubangiji yana cewa laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wallazi ba'atha fil ummiina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi anan ya ce yatlu 'alayhim ayatihi yatlu 'alayhim ayatihi yatlu 'alayhim ayatihi sannan kuma anan an ce ma kunta tatlu a can an ce ya tulu anan kuma aka ce ma kunta tatlu to babbar kasassabar da suka yi wannan korewa ba korewa ce mutlaka ba korewa ce
wacce Ubangiji tabaraka ta'ala ya aidance ta da wata mudda. Ubangiji ya ce min qablihi, kafin saukar wahayi gare ka ya Rasulullahi, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, babu wani littafi da kake karanto musu ya Rasulullahi kafin saukar Alqur'ani. Wala takhutuhu, babu wani littafi da kake rubutawa kafin saukar Alqur'ani. Daka abubuwan nan guda biyu da aka kore a haƙin manzon Allah, da tilawa da kitaba, an kaidance su da min qablihi. To ina suka kai min qablihi? Tunda har Allah ya ce kafin saukar Alqur'ani, wannan